Assalamu alaikum, barkan mu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu a cikin wannan YouTube channel ɗin ta mai albarka mai suna Nura Inuwa Fans. Wannan YouTube ɗin mun ƙirƙire ta ne domin ku, kuma insha Allah za mu dinga kawo muku sababbin waƙoƙin Nura Inuwa da kuma yadda za a yi ku samu waƙoƙin Nura Inuwa cikin sauƙi. Amma kafin mu wuce cikin bidiyon, kar ka manta da alama ta subscribe ɗin nan, sannan ka danna mun ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A cikin wannan bidiyon namu na yau za mu nuna muku wani sabon application ne wanda cikinsa akwai waƙoƙin Nura Inuwa masu matuƙar daɗi. Sanda aka zaɓi waƙoƙin Nura Inuwa masu daɗi aka sa su a cikin application ɗin. Bari in sa muku kaɗan daga ciki ku je su. Akwai su wanda bai so. Zaka jin daɗi a zuciya da ka ji zafi ka ɗauki kaddara. Yayin da ya yi wa waɗansu riga waɗansu na cin yasa suna kara. Akwai su ban san wani sarki ba. Ba ma yin mamaki ka gagar mai duba. Ban san wani sarki ba. Sai dai mahalicin rana da wata mai haske. Kai sama kai ƙasa babu makare na yi tambaki. Kai cuta kai. Akwai Sarina. Zarra mama da gayya ka ɗauko rana ta hona saka ka cikin inuwa ka kya. Yaushe rabon da mu gana. To a cikin wannan application na akwai ire-iren su, gaskiya waƙoƙin ciki suna da matuƙar daɗi. In dai har ka cika masoyin Nura Inuwa mai sauraron waƙoƙinsa, to ya kamata a ce gaskiya ka sauke application ɗin nan domin zai burge ka. To ana muka zo ƙarshen bidiyon namu, da Allah kar ka manta da alama ta subscribe ɗin nan, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Za mu sa muku link ɗin application ɗin a description. Mun gode.